So guys, kamar yadda kuka sani yau gani ga wannan mummunan wanda ya fi kowa muni a duniya. Yawa ga me zaka ce musu? Na shigo Kano ƴan musu kyau. Me? Kanawa su ɗibi kyau. Kyau kuma. Wai kai tsaya dan Allah da Annabi kana kallon madubi in ba na ratse da Allah in ka je gidan zu daure ka za su ba ka fito ba. Ba ana gaya ma baiwa in kalli madibi ni don in kalli madibi kyawu na rude ne ya kace. Kyawun ka ne yake rude ka in ka kalli madubi. Michael ko turare ba ka sa ba. Ha wallahi ga kanshi na nan ga hanci na so da ka ji hanci. So da hanci na ka ji. A to ni na ji kana tashi ne ai wai. Wallahi kanshi na ne. Yaushe wannan carbin ne me? Sirrin kyawu a ji. Sirrin kyawu. An ce wai kai da wace ne suna waccan ma wacce kace tana da kyau. Masoya ta. Wace masoya Gabon. Gaiwa Hadiza Gabon kai yanzu ba gana fa Hadiza Gabon ba kaf Kano ba mai kyau na kake wannan magana kake wannan cewa Hadiza Gabon mai kyau. Wallahi ko kuka ta kai ta yi ka kyau. Hadiza Gabon din. Amma ma da dan girman Allah a gidanku ba a tsoron ka saboda munin ka. To ai gidan mu da kowa kyau. Ka bi kowa kyau. Ai kai ka ce kaf arewa ma ga kowa kyau. Afirka. Oke kaf Afirka ga kowa kyau. Allah ya gafarta kyau. Amin da lazu. Sarkin kyau. Tatso kyau dan tatso mu gani. To Michael sarkin kyau. Belal bakan fata. Michael sarkin kyau. Allah dan tsayan dan katso kyau. Wala ka sha nan baki da. Kai sha ba ma baki. To ni baki ne. Ka duba nan kaga madara. Shin yanzu ni bambanci na. Kai ka bata mu riga Allah ka Wai ina son ka faɗa min bambancin mu. An sa wannan. Wala shi kenan ka canya Kano. Na me? Yanzu Kano kowa karkashin kai. Har Hadiza Gabon. Ita ba Kano ta ba. Ta wuce ba kadan Kano. Ni Michael wallahi wannan kyan na kama anya ba zan ma kiss ba. Wallahi ba ka sha nan baki. Kiss zan ma da Allah. Wallahi baki ne. Sai ka kafa. Ni wa kafa.